ya zama salati ya dare kumfutar harfi da sauti adadin yawan shigar kumfar kun zaci kun amadun madina Allah da wannan salati abin ta wani na bai kano ba inda ka kuwa ke ba koda ban fada ba ya ta cikin jinin cikin annabu ba da waiwa ya Fatima mazan lamarin babu kuba kiraɗe haske mai walwali ba gajeren walwali ba abinci ga farko daga shi aka fara farko abinci ga kofar shiga adara ta farko abinci ga wanda da shi kudura ta halko abinci ga wanda da shi ya sauko abinci ga wanda shi ya lantabi gaba abinci ga wanda duba da sake abinci ga wanda ba ta doshe abinci ga mai rike sarki da bayi abinci ga mai rike nauyi ko da nauyi abinci ga sarki bai juya kauna ba sai da fice maki ba wane ne mato daya guda daya balangala aya ayyuhal wujud ka kofa sayya asken ya ga asken na zama surayya fadi tako har gidan ku tana da shiya wajen shiga ba mutum ayyan jiraya wani fata mujibu wanda ake maganin shi ko ka tambaya domin sanar lawa da zai albarwar shaini ya bayyana ka akai wajibi da sauka aka girma ka aka shafuta ma kasa da rayuwarka aka baka iska na jaga ba a yi harajin rayuwa ba ita wani don sane zarba jikinka aka baka lafiya na basira ta harka aka yi magani da ji a shauki jikinka aka baka hankali tsamanin maninka sai aka baka bacci don ka huta ba a yi mata kura ba falalar ta je ta girmama lamarinka kaga musulmi ka bar hanya da shirka ka rayu ba ka kokon da wanda ka kayar da la'ila a ilallah taka ka kama sallah da azumi ba ta ka saki ko guda ba dalilin da shi aka baka tsira aka baka shirya da littafi na hira kai al'ummar sada annabi ka fi saura aka fifita sashen ka sama da saura ga makamai nimar su ba zai ka tattara ba ka ji ɗayan da shi ne ake iya taimaka
ta yi mu bayyana ba. Annabi ya girma ya kai mu kamun sai da shi ne zakai tunani akan ka gane kai ne har ma ka san wata ita babar suwa ne hanya kaza ta kai ka guri kaza ne in dai ba da shi ba na yi sauti Makoma ka buge ne na buga ya haifa bu kai ba inda mun sane kwaza kai abu rabu ya yi ba kayo salati ɗaya ai maka goma shi ɗaya ne kaiwa wannan karawa ko da ta nan ka san shi ne makama ya dan uwana ka fake da shi ba za ka yi rashi ba da shi ne ake laluba ko wata dama da shi ne ake iyayi nema a sama da shi ne ake ciniki riba ta zoma shi ne aminci na kiwo da noma don da shi ba ka yi yaren wani kai fassara